halitta masoyiyata ina na ganta ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta halitta Allah ya yi halitta. Nazifu zan baka daga bayani cikin mafarki muka gamo da wata kai wani gabin halitta sauti na muryar ta yayi amo daɗi na muryar ta kyan kalaman da sun taɓa min na zuciya daga halittar ubangiji ta wuce misalin zinariya guda da na tashi da na farka sai rai ya tambayi zuciya ina halittar da muka zauna da ita ta bana ajiya ina cikin yanayi ka shiga kana kai yes auta Nazifu buka da su tallafi da bida nemanta na gode ma aboki na gode ma halitta